Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shi ne darasinmu na yau, za mu tashi a babi na 4 baƙaƙen Hausa. Kaso na 1, baƙaƙen Hausa sun kasu kashi biyu. Baƙaƙen Hausa da aka ware su daga baƙaƙen da harshen Turanci ke amfani da su, su ne ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, ra, sa, ta, wa, ya, za. Kaso na biyu, baƙaƙen da Hausa kawai ke amfani da su baƙaƙen da Hausa kawai ke amfani da su, su ne ƙanana ɓa, ɗa, ƙa, gwa, ƙwa, ƙwa, gya, ƙya, fya, tsa, sha. Manya ɓa, ɗa, ƙa, gwa, ƙwa, kwa, ƙwa, ƙya, gya, ƙya, fya, tsa, sha. Ana amfani da wasulan da waɗannan baƙaƙe wajen rubuta kalma ko suna. Misali, agwagwa, gyaɗa, agwagwa, gyaɗa. Kwali, ƙofa, kwali, ƙofa. Fyace, ƙwai, gwangwani, fyace, ƙwai, gwangwani. Ba plus E, B plus B, ba plus E, B, B plus ri, biri. Ma plus A, ma, ma plus ta, mata. Ca plus I, ci, ci plus ki, ciki. Ka plus u, ku, ku plus ka, kuka. Wa plus a, wa, wa plus ta, wata. Sa plus u, su, su plus sa, susa. Na plus i, ni, ni plus sa, nisa. Da plus a, da, da plus ka, daka. Da plus o, do, do plus do, dodo. Ya plus a, ya, ya plus ya, yaya. Ke plus a, ke, ke plus ke, keke. Gaɓoɓin kalmar Hausa masu sauƙi su ne ba, ya, ci, ke, ku, ko. Da, ma, yi, ce, su, do. Fa, wa, mi, ne, tu, ro. Ga, sa, bi, me, mu, so. Ha, ca, hi, we, cu, lo. Kaso na biyu, za a haɗa wasulla da baƙaƙe a tada gaɓoɓi kamar haka: ba plus u, bu, bu plus ta, buta. Bi plus i, bi, bi plus ta, bita. So a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku kasance da wannan tasha na Zee Baffa TV, ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.